Hausanet TV ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa mun gode. Da dalili na ajiye sarauta ta sarkin waka, Naziru M Ahmad dai wanda aka fi sani da Naziru sarkin waka yayi bayani sosai akan menene dalilin sa na ajiye sarauta sarkin waka da tsohon sarkin Kano ya naɗa shi, a inda ya ce bai yi haka bane ba don ya tozartar ko ya nuna cewar shi baya goyon bayan wannan naɗi da aka yi. A'a, ya yi haka ne domin wasu dalilai wanda shi Naziru yake akai kuma ya gindayo wa al'umma su, a inda ya ce tsohon sarki dai ya mai abin da a rayuwa ba wanda zai ce ya taɓa mai, amma kuma duk da wannan abu shi ba zai iya ci gaba da bin wannan sarauta ba, inda tsohon sarkin dama ya nemi su ma da su yi wa sabon sarkin da gwamnan jihar Kano ya naɗa mubaya'a, inda ya ce baya son ya ga ko da wasa wani ya canja ko kuma ya cire kansa daga cikin mukaminsa, face babban sarkin da ya cire shi, a inda shi ne Naziru sarkin waka ya ce bai yi haka bane don ya bijirewa maganar tsohon sarkin, a'a ya yi ne saboda wasu dalilika nasa na karan kansa, sannan ya yi haka ne don ya ci gaba da nuna cewa har yanzu tsohon sarkin yana nan yana tare da shi kuma yana ci gaba da zama tare da shi a cikin zuciyarsa, a inda ya kara da cewa har yanzu shi dai yana yi wa wannan sabon sarki da aka naɗa fatan alkhairi da kuma fatan nasarori a cikin ayyukansa da zai gabatar, sannan shi dai har yanzu bai janye bakarsa ba na ci gaba da zama tare da tsohon sarkin, duk da cewar yanzu ba shi bane ga akalan mulkar jihar Kano, amma Naziru sarkin waka ya ce shi banda wannan ba shi da wani dalili da yasa ya bar wannan sarauta ta sarkin waka. To fatanmu dai a kullum a zauna lafiya, sannan a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu masu inganci na faɗakarwa da nishaɗantarwa da ilmantarwa. Muna roƙonka da idan baka yi mana subscribe ba ka danna mana subscribe. Mun gode. Hausanet TV. Hausanet TV ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa mun gode.